al'umman garin koma ke sa kaya kenan garin da ke amfani da ganye a matsayin kayan su na gargajiya a Najeriya dai mafi yawancin kabilu na da irin nasu tufafi na gargajiya da suke amfani da shi inda ba a cika samun waɗanda ba sa amfani da kaya ba in ban da garuruwa irin koma a jihar Adamawa sai dai tarihi ya nuna cewa tsawon shekaru 200 ne mutanen ke amfani da ganye koma district din nan yana yanzu karkashin ja da local government da farko muna ganye native authority da aka zo aka raba local government sai ja da ta samu abun nan sai muka dawo karkashin ja da local government ainin district din an hada yare guda biyu ne koma vomni district don koma wani kabila ne vomni wani kabila ne amma abun da zai baku mamaki shine ainin district head din mutumin vere ne to abun da ya kawo haka kuma baban shi wato kakan mu kenan Arnaldo Soncha shine wayanda mutane native authority suka bashi ya rike wannan wurin har lokacin da an zo an create district sai aka ba Abdullahi Abdullahi nan kuma dan kasuwa ne ya tashi daga gurin yaje wajen mu can ya zanna to da aka zo na da district head sai aka samu sabani a cikin mutane basu yadda kan waye ne zai zama musu sarki ba sai native authority suka ba shi mallam Abdullahi iyaye mu sun tashi basu samu batun maganar sa kaya ba don wanda mazan suke sawa ma sai an je kaman gurin din an zo kaman jimeta nan a zo a sai irin tufafin da mazan suke daurawa kaman bentin din nan amma akwai local one wanda ake yi a kan dutsen din kaman bente amma na mata kam su kam fil azal abinda system na dressing nasu kenan da ganyen din mun tashi mun samu al'umman wannan gari dai har yanzu suna amfani ne da abubuwan gargajiya wajen gudanar da rayuwarsu na yau da kullum zana tace muna sana'ar saka zana ne a wannan gari bayan mun saka sai mu saukar da shi kasan dutse mu kai shi kasuwa in mun siyar da kudin ne muke siyan abubuwan da muke bukata abin sha'awa ga wannan al'umma shine yadda suke rike da al'adun su na gargajiya da suka gada wanda har yanzu suna amfani ne da dutse a matsayin injin nika da kuma wasu abubuwan gargajiya a maimakon ashana yace an kafa wannan gari sama da shekaru 150 da suka gabata ina mulkan wannan gari sama da shekaru 50 sai dai muna fuskantar matsaloli a wannan gari kamar rashin isasshen abinci da makaranta saboda in yaran mu za su je makaranta sai sun sauka kasan dutse muna shan wahala sosai don haka muna buƙatar taimakon gwamnati sai dai wannan gari na da wata kofa mai dimbin tarihi da aka zagaye ta da duwatsu domin duk wanda ya zo garin da wani mugun nufi ba zai iya wuce kofa